الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. جماعة مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. wannan bayani ne wanda nake fitar da shi ga jama'ar musulmi akan abin da ya yadu a kafofin sada zumunta dangane da sha'anin saki da kuma abin da ya danganci ambatonsa a cikin wasan kwaikwayo. Wannan magana wanda yake ta zo a cikin darasi na tafsirin alkur'ani da muke a masallacin alfurkan ta sanya rudani a cikin fahimtar mutane, wanda ya wajaba ya zamanto na yi bayani saboda a saita fahimta akan abin da yake shine na ambata. Na farko dai maganan nan ta zo ne akan gaba ta bayanin tafsirin ayar alkur'ani ta suratu tauba da Allah ta'ala yake cewa qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. ya ce ka ce musu ya rasulallah, da Allah ne da ayoyinsa da manzansa kuka kasance kuna yin izgili. To akan haka ne nake cewa na yi bayanin cewa izgili da wargi da wasa in ya danganci janibin Allah da alkur'ani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da hadari, domin zai fitar da mutum daga addini. Sannan na ce izgili akan abin da ya danganci hukunce-hukunce na shari'a, to shi ma akwai wani babi wanda yake da hadari, shine abin da ya danganci saki da aure da koman aure. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu uku, wato gaskensu gaske ne, warginsu ma gaske ne, saki da aure da kome. To akan haka ne na ce idan mutum ya ce matansa na aure, ya ce matansa sun saku a cikin wasan kwaikwayo, to wannan sakin ya afko akan matansa, wanda idan yana da aure to ya afko akan matansa. To magana tana da a dunkule take haka, amma tana da tafsili. Idan mutum a cikin wasan kwaikwayo ya kalli matar da take matarsa a cikin wasan kwaikwayo, ya ce mata ke kin saku, ko ke wance na sake ki, to za a duba a gani idan wannan matar wadda take cikin wasan kwaikwayo matarsa ce ta haƙiƙa, wato tun kafin su yi wasan kwaikwayo ya zamanto da ita da shi duk suna acting a cikin wasan kwaikwayo, to in ya kalle ta ya ce ya sake ta duk da yake wasa ne, to wannan saki ya afku saboda nassin wannan hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan wannan mata wadda take cikin wasan kwaikwayo ba matarsa ce ta aure ba, fim ne ya mayar da ita matarsa, wasan kwaikwayo ne ya mayar da ita matarsa, to wannan sakin bai samu mahalli ba, saboda haka matarsa ta aure ba abin da ya samu aurensa da ita. Idan kuma ya zo yana ba da labari ne a cikin fim ɗin, aka ce akwai wani scene wanda ya zo yana ba ma abokansa labari, ya ce to aini matana ma gabaki ɗaya sun saku, ko ya ce aini matata ma na sake ta, to wannan maganar da ya yi matarsa ta aure, duk da yake ba ita yake nufi ba, in yana da mata ta aure sakin ya afko a kanta. Wannan saboda wannan hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma saboda ayar alkur'ani da Allah ta'ala ya ce wala tattakhidhu ayatillahi huzwa, kada ku ɗauki ayoyin Allah su zamanto abun wasa. Kuma wannan ayar ta sauka ne akan saki ne, wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'ruf wa la tumsikuhunna diraran lita'tadu wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsa wa la tattakhidhu ayatillahi huzwa. Ga akan sha'anin saki ne. Saboda haka wannan ita ce maganar da na faɗa a dunkule, amma wannan shine tafsilinta. Kuma wannan magana ta kan cewa wanda ya faɗa da wasa abu ne wanda yake haka yake a mazhabar Malik, haka yake a mazhabar mafiya yawan malamai da musamman Imam Ahmad. Ya ce shi lafazin saki idan aka zo shi da lafazin talak saki, to ba a buƙatar niyya, yana afkuwa ko mutum ya yi niyyarsa ko mutum bai yi niyyarsa ba. To sai dai akwai malamai a mazhabar Malik da suke cewa idan akwai ƙarina da take nuna wasa yake yi, to wannan
wannan ƙarinar, wannan shaidar, alamar tana nuna kan za ta taimaka masa, ta nuna kan cewa sakin bai afko a kansa ba. To a bisa wannan, waɗanda suka riga suka yi irin wannan acting, suka yi irin wannan scene din a cikin wasan Hausa, suna da aure. Alal misali, wani daga cikinsu yana da aure, a ciki yake bayani a cikin wasan kwaikwayo yake cewa to ni na ma saki matata. To a wannan, tunda akwai magana ta akwai karina, kamar yadda aka ruwaito daga Ibn al-Qasim, duk da yake ba shine mashhurin mazhaba da ake fatawa a kai ba, to wannan ba zai bata aurensa ba, yana nan tare da matarsa, musamman tare da kan cewa akwai jahilci. Maksudin wannan shine don a nuna ma 'yan uwa waɗanda suke cikin harkar wannan sana'a ta fim kan cewa akwai no-go areas, akwai abubuwa waɗanda suke ba za su yi ba. Saboda me? Saboda tarbiyyarsu ta addini. Abin da ya danganci sifar Allah, babu wasa da wannan. Abin da ya danganci alkur'ani, babu wasa da wannan. Abin da ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wasa, babu izgili da wannan. Abin da ya danganci saki da aure da kome, yin lafazi da su, babu wasa da wannan. To kowace al'umma tana da no-go areas ɗinta. Ai kaga ko wanda duk suke sha'anin harkar fim sun san akwai abubuwa waɗanda suke no-go areas ne. To mu ma saboda tarbiyyar mu ta addinin musulunci, 'yan uwa da suke cikin harkar fim su san irin waɗannan no-go areas ɗin, wurare da ba a ƙetare su, ba a shigan su, a yi musu shamaki, kada su ƙetare su je irin wannan ita ce tarbiyya ta addinin musulunci. Kuma wannan magana kamar yadda kuka gani, na gina ta ne akan ayar alkur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da yake shine mashhurin mazhabar Malik, wanda akan su fatawa take. Allah madaukakin sarki shine mafi sani. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.